Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a, in ka kasance kai sabo ne kana jin daɗin bidiyon nan, kar ka manta ka like sannan ka subscribing ka kuma danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a, kar ku manta ku kalli bidiyon nan daga farko a ƙarshe domin zan nuna muku wani sabon coin kuma yanda za ku same shi ta hanyar airdrop. To abu na farko dai zan bar muku link a ƙasan wannan bidiyon domin kuma ku bi ku sami bonus a ciki. To kamar yadda kuka sani dai bana tsayawa ɓata lokaci, zan wuce kai tsaye zuwa ga wannan sabon shafin. Abu na farko in ka danna akan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka. Kun ga ya kawo suka ce airdrop ne, in ka cika za a baka kanda inu 20,000. To kamar yadda kuke gani na danna akan start. Sa'annan ya kawo suka ce, sa'annan aka ce joining airdrop. Suka ce amma sai na joining channel ɗinsu guda biyu. Kun ga na joining ɗaya sai in dawo in danna anan. Shi ma na joining sai in koma baya sai in ce submit. Kamar yadda kuke gani suka ce in saka wallet address ɗina na Wakanda Inu. Zan koma baya in je na kwafo. Kun ga Aruku gashi nan anan Wakanda Inu. Kun ga ba wallet address ɗin. Sai in koma baya in zo sabon wallet ɗin nan da na muku bidiyon shi. Kun ga ya buɗe sai in ce receive, sai in koma in kwafa Wakanda Inu address ɗina anan kamar yadda kuke gani. Kun ga na kwafe shi sai in dawo nan sai na ce paste. Kamar yadda kuke gani kun ga na paste na danna akan go. Kun ga sun ban Wakanda Inu miliyan 20. Sa'annan na duba sun ban 20 suka ce kuma duk wanda na gayyato za su ban miliyan. Kamar yadda kuke gani kun ga sun ban miliyan 20 suka ce kuma duk wanda na gayyato shi ma za su ban miliyan 5. To na danna akan balance kun ga suka ce gashi nan balance ina sun ban miliyan 20 kuma na gayyaci mutum ɗaya sun ƙara mun miliyan 5. Na zo nan ka danna akan nan referral suka ce duk wanda ka gayyato za a baka miliyan 5 ma'ana dala ɗaya kenan a farashin yanzu. Sai ka danna anan ka kwafa ka je ka sharing. Kamar yadda kuke gani in ka zo nan withdraw suka ce za su fara withdrawing sai 28 December. In ka zo ka sake dannawa akan nan in kana so ka siya coin ɗin. Kamar yadda kuke gani suka ce za su siyar maka, za ka kwafa address ɗin nan sai ka tura BNB kuma suka ce kar ka tura ƙasa da BNB na dala 5. Sa'annan za su siyar ma. Ka zo ka danna anan za ka setting wallet kenan na Wakanda Inu ɗin kamar yadda kuke gani. Na sake pasting wallet ɗina. Kun gani ya hau sun ban miliyan 20. In ka zo nan kuma akwai alert da za ka sa na airdrop ɗin, za ka iya saka 1 ko 2. Baran sa komai bane. Sa'annan in ka zo nan zai kai ka, za ka koma main menu. Kamar yadda kuke gani mun riga mun joining duka abubuwan nan. Sai mu danna anan. Kun ga mun riga duk mun joining abubuwan nan da kuke gani kun gan shi anan. Kamar yadda kuke gani kun ga wannan group ɗin kenan. Kun ga sunana anan. Kun ga inda mutane suke joining. So kai ma in ka joining za ka ga sunanka kuma za a ce maka welcome to community. Kamar yadda kuke gani ɗaya daga cikin group ɗin kenan. In ka joining za a ma welcoming kai ma. Sa'annan anan kuma shi ma za ka ga ɗayan group ɗin ne wanda za ka ga yawan mutane suna joining shi ma. Duka wanda guda biyun sai ka joining. Sa'annan kuma kun ga nan balance ina kenan
20 million plus 5 million. So duk wanda ka gayyata za a baka 5 million. Sa'annan kai kuma in ka bi link ɗina ka cika za a baka 20 million. To jama'a wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan sabon coin ɗin mai suna Wakanda Inu, kuma coin ne mai kyau wanda cewa kowa ya kamata a ce tunda sabon coin ne, kowa ya kamata a ce ya bi ya tara yanzu. In Allah ya kai mu zuwa 20th December next month za a fara cire coin ɗin. To don haka jama'a kun ga taƙaitaccen bayani a kai kenan. To jama'a kamar yadda kuka sani wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi da yawa masu kyau masu daraja haka. Don haka in ka kasance kana jin daɗin bidiyoyin nan kar ka manta ka liking, sa'annan ka kuma subscribing, ka kuma danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube sun sanar da kai. Don haka na bar ku lafiya.